Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wani sabon bidiyo. A yau bidiyon mu zai yi magana ne akan hanyar da mutum zai bi ya canza katinsa na cikin waya, wato airtime, katin da ya riga ya sa a cikin waya zuwa normal cash ko kuma zuwa kuɗi. Sau da dama kamar yadda muka sani cewa akasari za ka ga wani lokacin mutum yana da kati a wayarsa, musamman kati wanda yake mai yawa, amma ba katin yake buƙata ba, ya fi buƙatar kuɗi a wannan lokacin. To amma kuma sai ka ga neman yadda zai yi mai da shi kuɗi ya gagara. Misali kamar in ya ce zai yi transfer, zai wani transfer na airtime ɗin ya ba shi kuɗi, sai ka ga ya nemi wanda zai wa ya rasa, ko kuma yana neman hanyar da dai zai canza wannan katin domin ya samu kuɗi, amma sai ka ga abin ya gagara. To duba da ci gaba da ake samu kullum na technology, hakan ya sa muka yi bincike akan hanyar da mutum zai bi ya canza airtime na wayar shi zuwa ga kuɗi cash. To mun zo muku da hanyoyi guda huɗu wanda za ku iya canza katin waya ya koma cash. Na farko, akwai website da ake kira airtime to cash. Airtime to cash ɗaya ne daga cikin website da ake canza kati zuwa cash. Sannan akwai Zoronga. Zoronga shi ma website ne wanda ake canza airtime zuwa cash. Sannan akwai Chitape. Chitape shi ma yana ciki. Sannan akwai M2Get. M2Get shi ma hanya ce da ake canzawa. Duka waɗannan hanyoyi ne wanda ake canza airtime zuwa real cash. Sannan duk wanda ka ga dama a ciki za ka yi amfani da shi. Sannan kowanne a ciki za ka iya canzawa ba tare da ka sha wahala ba. Kai tsaye in ka shiga ta website ɗin ka bibiya, za ka ga a cikin sauƙi yadda za ka yi converting wannan airtime ɗin zuwa cash. Idan akwai wanda yake da tambaya, idan kana da tambaya ɗan uwa bayan ka jarraba canzawar, to sai ka ajiye mana tambayarka a wajejen comment. Mun gode, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like idan wannan bidiyon ya burge ku. Mun gode, wassalamu alaikum.